الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله. صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا قول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقو أفسادك قومي. الله يسعدك بام دامتي كودا كراتومو أو المسلاتي ميتارا البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أمبوغا وانكاتري دمكرا. Idan ku kuma ta ba yau muna 11 da watan Ramadan shekara ta 1440 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 da watan 5 shekara ta 2019 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka, suratul mu'minun. A daren jiya mun tsaya akan aya ta 82, za mu tashi ta 83 insha Allah. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Allah ya gafarta mana, ya karɓa ayyukanmu. Allah ya karɓa ayyukanmu, ya gafarta mana zunubanmu da mu da masu saurare gaba ɗaya. Me Allah ya ce? Saboda shi Allah subhanahu wataala shi ya halicce su, kuma shi ya san su, shi ya halicci kowa, shi ya san kuma miƙdarin kowa da amsar kowa. Mun tsaya akan nan kuma daga fari. Allah ya ce qul man qul liman al-ardu wa man fiha mun ga wannan ba qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah sayaquluna lillah na'am jika la tadhakkarun qul man rabbu idan ka tambaye su ma in ji Allah ya ce sayaquluna lillah, cewa za su yi mana Allah ne, ka gani? To idan har kun san duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya na Allah ne, afala tadhakkarun, kun ba ku tunawa, ku san lalle shi Allah shi kadai ya kamata a yi ma bauta? Ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, qul man rabbus samawati sab'a, ga ya musu tambaye su wane ne mahaliccin ubangijin sammai ɗinnan guda bakwai, wa rabbul arshil azim, kuma ubangijin al'arshi mai girma. Idan ka musu wannan tambaye, kowa da ya san al'arshi. Al'arshi shine kujera, kursi na ubangiji subhanahu wataala. Allah yake ce mana wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, ita kursi kin nashi ta yalwaci kwaɗin sammai gaba ɗaya da ƙasai gaba ɗaya, in aka gama su tahi shuhadi.
kuma wa kana arshuhu alal ma arshin shi kuma yana can sama sama ruwa to haka al'amari yake idan ka musu tambaya sai quluna lillahi za su ce ai wannan mun sani hallo na Allah ne idan suka ce da Allah ne kul ya musu ya rasulullah afala tattaqul to shin ba ku jin tsoron Allah in kun san Allah subhanahu wataala shi yake da sammai shi yake da kasai al'arshi nashi ne dukkan wannan abinda aka halitta nashi ne to ko me yasa ba za ku mishi bauta ba kun ga mun gama tauhidur rububiyya tare da kafirai sun yarda da cewa na Allah ne inda aka sha bambam da su cewa shi Allah shi kadai za a ma bauta nan ne suka kiya an gama cewa lalle sun san na Allah sama ta Allah ce kasa ta Allah ce abinda ke cikin sammai na Allah ne ko ina ko duk makhlukat sun san na Allah ne to amma a zo shi kadai wannan mai wannan abun shi kadai a mai bauta a nan ne aka sha bambo kare tambaye su ya rasulullah ce musa hailau qul man bi yadihi malakutus samawati wa malakutu kulli shay wane ne wanda mallakar komi take hannun shi mulkin komi gaba daya mulkin bayi talikai da mulkin komi nashi ne a hannun shi mulkan wa khalqan wa abidan gaba daya nashi ne Allah subhanahu wataala wane ne mai wannan wa huwa yujiru wa la yujaru alai shine wanda yake bada mafaka kuma yake tserewa idan za a cuci mutum ko za a buge za a mai wani abu wanda bai kamata ba shi yake tsare ka wallahi jaru alai kai kuma babu wanda zai tsare shi shin a cikin mu akwai wanda zai tsare Allah babu tambaye shi wane ne mai wannan saboda a cikin hadisul qudsi Allah yana ga mana da za ku ga mu da mutananku da aljannunku wa insakum wa jinnakum ala anta durru kuna so ku cuta ma wani shay'an da abu guda Allah ya ce lan tadurru ku so ku cuta ma kowa illa bi shay'in qad kataba Allahu alayh in kaga an mushi abu to dama Allah ya rubuta abin da zai same shi wa in istama'u kuma in suka sake haduwa ila mutanen da na farko da na karshe da mutane da aljannu ala an yanfa'uka bi shay'in suna so su amfane ka da abu ɗaya duk duniyar nan maza mutane da aljannu su hadu za su maka taimako na abu daya Allah ya ce lan yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allahu lak busi su wasu amfana ma da komi in kaga sun ma abu to wani abu ne wanda dama Allah ya ce naka ne sai ka same shi wai dan ka san ma magana haki haka take dai aka ce ma rufi'atul aqlam wajfatus suhuf ai rubutun da aka yi na takardu da aka ce wani zai samu kaza wani kaza zai same shi wani zai samu kaza ai rufi'atul aqlam ba an dauki alƙalmi wajfatus suhuf takardun har sun bushi haka ne kawai zai duk duniyar nan su hadu suna so su cuta ma da abu daya Allah ya ce musu isa su cuta ma da komi sai shi abin da ya ga dama duk duniyar nan su hadu suna so su amfane ka da abu daya musu isa ba su amfane ka da abu daya ko kankanta shi sai abin da Allah ya baka aka ce an yi da rubutun takardun sun bushe dan ka san magana haka take magana ta kare to wane ne mai wannan wallahi jar alaikum ba a iya taimaka mushi kun babu wanda zai ce ya taimaka ma Allah in kuntum ta'lamun in har kun sani wane ne mai wannan sai quluna lillahi sai to wannan ai na Allah ne mun sani kaji amsa ta sahilo mun sani wannan na Allah ne to qul ya musu ya muhammad sallallahu alaihi wasallam fa anna tusharu to yaya hankulan ku suke zama a bauɗe kamar wanda aka ma sihiri an sihirce ku ku yi ganewa wanda aka ma sihiri an sihirce shi hankalin shi bai cikin kokwalwar shi sai dinga yin abubuwan da ba haka nan ne ba ko yayi wani abu ya ce bai yi ba a cikin sihiri yake to yaya ne kokwalwar ku an sihirce ta yaya kuke bari kuna tunani kamar wanda an sihirce shi ku duba tambayoyin nan guda uku tun daga aya ta nawa qul liman tun daga aya ta 84 aya ta 85 da 78 har zuwa wannan gurin har zuwa aya ta 89 gaba ɗaya tambaya da amsa hujja ce ake dorawa a kansu ba ta su bace a kansu ne ake bada wane ne ya halitta sabai da kansa mun sani Allah ne to me yasa kun rubuta dai wane ne wanda yake bada agaji ba isa ba a bashi agaji mun sani Allah ne to me yasa kun zaku mai bautawa
wane ne wanda al'arshi da sammai da ko ina nashi ne suke kuma mun sani Allah ne to wani irin kokonwa ce gare ku wani irin hankali ne gare ku kun san dukkan wannan na Allah ne to kuma a zo a mushi bauta shi Allah me yasa ba a ba yarda ba sai an buta wasu kuma kai har suke cewa wala tadarrunna alihatakum wala tadarrunna da yakusa da yauka da nasra sunan manyan gubakan kada ku bar bautar su kai abace sun bace bacewa mai nisa abun yayi duk mai hankali hankali salim ku bitacce bai iya yin wannan tunani ga wanda yayi ka yace kamar bauta sai kace a barin bauta ma wanda bai yi ni ba hankali ku bitacce me kuma ga abin da shi wanda yayi ka yake so sai kake so a ai sai ka bi ta hanyar wani to kana ka isa gare shi me yasa kuke musu bauta me yasa kuke gaza aruja su kai li yuqarribuna ila llahi zulfa wai dan su kai mu kusa ga Allah to kai da Allah subhanahu wa ta'ala da ikon shi da ganin shi da kiyayewan shi iya kusa gare ka yi da shi sai ka tauya wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid wa kake nema ya kai ka gurin Allah Allah so yake ibadar ka ta huto daga zicciyarka direct zuwa gare shi Allah kai yake so ya ganka kana bawan shi kana amsa sunan Abdullah bawan Allah kai yake so ka kaskanta ka dinga roƙon shi kana mai ibada ba ke waye ba za ka bi a gane ko sai Allah ya ce mi kuma baladainahum bil haqq na'am wa innahum lakadibun wani dai duka wannan hujjojin akan su Allah ya ce mun zo musu ne da gaskiya kawai su makareta ne ƙarya suke kawai Allah ya kawo muku gaskiya an zo muku da gaskiya tantagariya wa innahum lakadibun lalle su makareta ne na'am matakhallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ila sakaka Allah Allah baya da da kuma kana lahu min ila kuma baya da abokin tarayya wani abun goda farkon lokacin da aka ce Allah ya san iya da da kun san wanda ya san abu shi yake tsoron shi sama da ƙasa su suka yi musanin wane ne Allah suka yi musanin daraja Allah sai suka ji a bisa ƙasa dan adam yayi furci ya ce Allah ya da da farkon magana da aka ce Allah yana da da ai sai suka rikici suka girgiza sama zan ta kwado don tsoro an ce Allah yana da da takadu samawati ya tafattar wa tanshaqqu al-ard wa tahirru al-jibal an da amine an da rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada takadu samawati ya tafattar sama ta kusa da tsaye watan shakul ar kasa ta daddatse wata hurul jibal duwatsun wannan dukkan manyan duwatsu da kuke gani su zubo su ragalgaje saboda kalmar ɗaya da aka faɗi kal azaba ta same su an da aulir rahmani walad dan an ci Allah iya da da wa ma yanbaghi lir rahman an yattakhidha walad ai bai kamaci ba ma ga Allah a ce iya da da isa ba dan Allah bane Uzair ba dan Allah bane mala'iku ba diyan Allah bane ba haka yahudawa suka ce Uzair dan Allah ne almasihu suka ce Isa dan Allah ne wasu kuma mushrikai daga cikin larabawa suke cewa mala'iku diyan Allah ne subhanallah Allah bai kamaci ba a ce iya da
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آت الرحمن إن كل من في السماوات والأرض إلا آت الرحمن عبدا بردي دي أبن دكي تكين سمي لأ تكين كسي سيازوما الله يا بابا هو ليش ملائكة دي متانين سنسعين دبوبين الجنون umwa ne ne shi sai ya zo ma Allah iya bawa iya abda abdun ne shi bawa to kun gani sai aka ce kuma wa ma kana lahu min ilah Allah baya da wani aboki na mulki la sharika la baya da abokin tarayya to wai da a ce Allah yana da wani Allah abokin shi na mulki shi ma can wancan ya halitta wancan ya halitta kowa yana da bangare guda a duniyar nan da ya zamu zama yaya da za a zauna kun san akwai rikici kun san ba dole sai an yi kalgode a daga gode kayan yaki wanda ya gode tashi wanda ya gode nashi yadda wasu kasashe suke in wannan watan wata kasa ta da babban kayan yaki wata mai zama makwabciyar da ita ma sai ta daga ni ma fa ina da irmana shine ake cewa girl fraud ba kuna kallon hada yau shi tsakanin India da Pakistan in wannan watan Pakistan ta daga dogon zango wata zimin wata ɗaya biyu ko kashi inda ta daga ta ni ma ina da girl fraud nuna mujimdaka a duniya wannan ƙasa ta nuna sojina wannan ƙasa ta nuna sojina wannan ta fito ta yi defile ta nuna kayan yakinta waccan ta gwada to da Allah bi ne kaka in aka fara gwada wata nan aka fara gwamza kaka kaka za a zubo nan duniya ai abin ma hankali ma bai ya ɗauka da kun san sai an gwamza dole kowa ya dauki nashi shine Allah ya ce la dhahaba kullu ilahin ma khalaq inda akwai wani Allah ga wani inda kowane ilah abun bautar da ya ta da abun da ya halitta ya kebance share guda ya gode karfin shi ko wala ala ba'dhu ala ba'dhum ala ba'd na'am subhanallahi amma yasifun aida shashan su kuma sun yi dagawa sun daukaka kansu amma ina subhanallah sakaka Allah amma yasifun dangane da abin da suke siffantawa su siffanta shi da wani abokin tarayya su siffanta shi da iya da ɗa dukkan wannan babu shi sura ɗaya ta zo ta game wannan siffofin Allah gaba ɗaya wani sahabi ko da yaushe in zai sallah sai ya karanta wannan sura ta bana ya ɗora wata sura a sama yan unguwar sai suka kawo karar shi wurin annabi ya rasulullah shi kullum in zai sallah sai ya karanta wannan sura kuma ya ɗora mun wata sura aka kira mishi me yasa kai haka ne abin da suka faɗi duk in za a yi sallah sai ka karanta ta wannan surai tukwana ka ɗora wata sura a sama ya ce haka ne ya rasulullah me yasa kake haka nan ya ce ina son ka ne wannan surai ya rasulullah saboda sura ce wadda ta siffanta siffofin Allah gaba ɗayan su ina son ta ko san me annabi ya ce ne hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna Allahu akbar san da kake mata ya saka aljanna wata sura ce Allah rabba qul huwallahu ahad na'am Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad kun ci ta ya musu qul huwallahu ahad shine Allah abun bauta shi daya Allahu samad Allah wanda zaka nihe shi da bukatar kai biya maka babu wanda zaka nuna da bukatar kai biya ma face Allah lam yalid wa lam yulad bi ay babu ba aide shi ba kaga kenan wa lam yakul lahu kufuwan ahad ba yada aboki sa a tsara promotional ba yada lam yakul lahu kufuwan ahad ba yada aboki ko da ɗaya ita wannan sura ta kawo siffofi ne na Allah subhanahu wa ta'ala sai mi gaba alimul ghaibi washahadati fatala amma yushriku Allah subhanahu wa ta'ala shine alimul ghaib basanin abin da ke koye duk wani gaibi duk wani abu na koye Allah ya san da shi washahada da abin da yake hili kirikiri Allah ya san da shi fatala amma yushrikun ya Allah ya daukaka ya fi karfin abin da suke shirka da shi
Allah ya kuna ya daukaka na halakar da su da za'ai Allah ai zai iya gwada ma Rasulullah abinda za a musu tattali ga wannan su ga kaza ga inda za ga matsayin su duka wannan munafikai da kafirai to sai ka ce kuma rabbiya Allah ya ubangiji fala taj'alni fil qaumiz zalimin kakka sanya ni daga cikin azzaluman mutane kaga akwai wata musiba da take zawa da su ban nan ladina zalamu suka yi zaluncin su kadai gaba ɗaya take gamawa wa'lamu anna allaha shadidul iqab ku san lalle Allah mai tsananin hukuma ne akwai wasu za su iya tabo wani abu kushin Allah in azaba ta zo sai a shahi gaba ɗaya kowa da kowa amma kowa a tada shi akan imanin shi to shi annabi yace ya Allah in za ka gwada mini azabar da zaka musu wani yanki to ni dai kal wani abu ya shahe ni wala taj'alni Allah ni dai kaka sa kake shiga cikin koda a gado inda za a gada mini azabar da za a musu to rabbi wala taj'alni fil qawma qawmin fil qawmi zalimin tare da wannan azzaluman mutane na'am wa inna ala an nuriyannaka ma na'idhum laqadiru Allah yace lalle mu akan mu nuna maka abinda muka musu tattali na azaba da bala'i da musiba la kadirun mu masu iko ne za mu gwada maka amma annabi yayi addu'a in za a gwada mai kal katta shahe shi eh mana katta shahe shi baka ci baka suwa ruwa ta fada ma katta shahe shi sai Allah ya ce mi idin fa billati ya asanu sayyi'a na'am na'am wa'alamu bima yasifun wannan yana daga cikin umurni da Allah subhanahu wata'ala yake ba annabi akan tarbiyyatar da shi idfa billati hiya ahsanu sayyi'a ka ije da abun da yake kyawu akan mugun abu da aka ma idan aka zalunce ka aka nuna maka aka maka abun da duk ya saba ma hankali an zalunce ka to kai kai abun girki wa in kan maidawa wanda ya mare ka kana iya mare shi ya rantsama ma mari rantsama mai mari amma kaka mai mari biyu an gane ko na'am ya tumbude ka kakka tumbude ka shiga kada shi ka mushi biyu kenan a yanda ya maka mushi Allah ya wadi ashe za ku sayyati sayyatu mithluha sakamakon mugun abu ku tambace shi to amma in ka kyale ka iya ramawa ka kauda kai idfa billati hiya ahsanu sayyi'a ka ije abinda ka iya ramawa sai ka maida da abun kirki na'am kama za ka yi Allah kama idan ka ije Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za ka idfa billati hiya ahsanu sayya abu mai mugun abu aka maka kai mai dada abun kirki idan aka ma mugun abu kai mai dada abun kirki haka Allah yake tarbiyyantar da annabin shi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce mi wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin murmurar da kake kulla Allah bai san ta ba Allah ya san komai kuma iya tsaman ka inna rabbaka labil mirsad bangiji ka yana can madakata iya tsawai sai ka zo a baka littafin ka hannu komai gashi nan a rubuce komai in ka ma yi gardama a gwada ma film din abun lokacin da kana yi magana da gare sai mi gaba wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin shaidannu cinkune-cinkunansu da taɓa-taɓansu shaidannu na mutane da shaidannu na aljanu duka ka dinga neman tsari Allah ya tsare ka da wannan domin akwai shaidannu a cikin mutane wanda su kullum sai sun batar da kai
kullun kawai Allah ya gama ka da su sai sun saka mugu hanya kuma yadda shaydanu na aljannu suke yi suke fama akan zubatar da kai haka su ma shaydanu mutane suke fada da kai je mun yi bayani kuka ce ko shekarun je ne akan karatu akan neman aboki ba kowane aboki ba ake zama da shi duk abokin da kaga ba yadda alkhairi janibu je wuta to din yanda za a yi karabu da shi ba abokin ka bane zaka duba cikin abokanka wanda baya yi da mutane wanda baya sada wanda baya zina wanda ba barawo bane wanda babu ruwan shi da harakar hasada wanda babu ruwan shi duk wannan mugun abu baya ciki idan ka gano cewa wannan haka yake to sai kai gabin shi iya gudu sai kai abokan shi aboki zaban shi ake ba kowa ba kawai kuna tare abokin ka ne ba kowa ba zaka dinga bi abokin ka ne abokin ka ne wani abokin iya gudu ma kana bin shi sai kun yi abokan wani kuma yayi tabin ka iya so kun yi abokan kanka kuskura kai abota tare da shi anil mar'i la tas'al fa absir qarina mutum kanka tambayi yaya yake yaya halin shi dubu abokin shi yadda abokin shi yake haka yi saboda haka hatta da majalisi kada kuskura ka dinga zama majalisin da ake banna ya kasance majalisin ku kullun ana umarni da aikin alheri an gane da kyau ko sai ka ga gaba wa a'udhu bika rabbi an yahdhu ya ubangiji ina neman tsari da gare ka an yahdhu da za su gabato gare ni sharrin su sharrin mazajen mutane na shaydanu da mazaje da aljannu shaydanu da za su gabato gare ni ko da kun mutuwa na hatta idza shikenan yanzu ka san da ranka take idan kharajat ar-ruh tabi'aha al-basar rai tana huta kallo sai bita shikenan magana ta kare ka bita ido ya bita shikenan dire da akai wannan ka tafi barzo magana ta kare an gane ko lokacin da yazo mutuwa kala sai ka ji yana cewa rabbirji'un maidawa kamar irji'imi sai aka jame shi sai aka ce irji'un ya Allah a maida ni duniya ya ga azaba turmuzi ya ga halaka ya ga musiba don mutuwar kahuri mugun abu ce ba ɗaya ba ce da mutuwar mumuni mutuwar kahuri Allah ya ce wal mala'ikatu yadrubu wujuhahum mala'iku suna marin su a fuska me suke ce musu akhrijo anfusakum ku hudo ranku al yawma tujzawna adhabal hun bima kuntum taquluna ala allahi ghayr al haqq wa kuntum ala atihi tastakbirun zakai mamaki idan kafir yazo mutuwa mutane suna kyalewa wani a ruha ma iyalin shi asiri amma diyawa gurin mutuwar su ana ganin al'ajabi kaga mutum yana ihu kaga mutum yana buga kanshi da katanga fuskar ta zama baki kirin a lokacin mala'iku suna bashi kashi ana mai tankaɗe ta marita a rabke shi anan a duka cewa hudo ranka ba kai ba kai ko kuke gazama da ayar qur'ani al yawma tuzawna adhabul hun yau za ku dandana azaba ta walakanci dan abu da ku zama ku kuna karaitawa a fuskiran abu ce la haula wala quwwata illa billah ita kuran mumuni ana lallashe shi ana bashi albushirka da aljanna albushirka da hakurin da kai za a zarullan shi a hankali kamar yadda za a zaro gashi a cikin abjiga haka za a zarar shi don daga nan ya fara jin daɗi ya fara jin kamshi na aljanna iya jin daɗi haka za a ta yi
sono ko ga mutun ya mutu yana murmushi ya murmushi gashi ne ya mutu kuma daga murmushin wannan ya mutu to haka ne al'amari yanda yake tafiya gurin mutuwa akwai al'ajabi yanda yake wada sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda karshen maganar shi ta kasance la ilaha illallah to ya samu rabu to yaya kake ka kasance la ilaha illallah sai wanda ya aiki kirki ba sai musulmi kuma jiya iya wace idan mutum bai lahiya kafu kai mai wanda busu shiri ya jiye shi a kai mai wanda suke ta'i da kyau wanda daman suna shiri yanda ya kamata kuma wanda ya san addini lokacin sallah ya sa shi ya sallah irin sallah mara lahiya zai tsare mai dokokin shi in ya ga yana dafara lokacin kamar hutar rai sai ya sa shi ya tuna mai la ilaha illallah ba ce mai ba zai ce la ilaha illallah sai shi ɗan ya zauna a wuri ya ce kenan mutuwa zai kai ya ƙi kawai ka gani sai ya sa shi wannan abu amma shi mutumin mai jiye shi zai ɗauka yana faɗi kawai zai dinga cewa la ilaha illallah la ilaha sai ga kamar addu'a ce yake mai sai shi ma ka ga bakin shi ya ɗauka la ilaha illallah sai ya mutu a kanta amma idan kuka kai wanda basu shiri dan su jiya ina buga muku misalin wannan akwai wasu wata tsohuwa da tsohuwa basu shiri ɗan kwane ma sai aka kai mata wanda basu shirin da jiyar ta fata da lafiya sai ta kai mata in kira ki salamci shi ne la ilaha illallah wa muhammadur rasulullah ita mara lafiya ba sai ta kallo ta ce na ki wanda wani yake manaja Allah ce da yake ga yaro to kaga wannan abu bai bane ne menene ka haka saboda tun da basu shiri ba a kai maka wanda buku shiri jiyarka mutum a kai mai wanda suke shiri kuma wanda ya san addini haka ake jiya an gane da kyau ko sai ya ce ila alliya amal salihan fi ma tarakatu kalla inna ya ga azaba turmuzi zai to Allah a maida ni zan yi aikin kirki kalla in an ce kalla al'amarin ba haka bai tsawa ta tabbata innaha kalimatun huwa qa'iluha magana ce kawai yake faɗi zance ne ko an maida shi zai koma gurbin shi ko an maida shi zai koma kawucin shi sai Allah ya ce min wara'ihim barzakhun gashi daga bayansu akwai barza ila yawmi yub'athun har zuwa ranar da za a tada su ranar kiyama menene barza barza wata rayuwa ce tsakanin rayuwa da muke anan da tashin kiyama ita ce barza a yanzu duk wanda ya mutu bai tafi lahira iya barza duk wanda suka mutu yanzu suna barza ba su tafi lahira ita lahira gaba ɗaya ne za a ce an gane ko gaba ɗaya ne daga an yi busa an mutu gaba ɗaya an yi busa an taso za a ta yi a yi lissahi a ta yi la'ira amma ita barzahu to ita tsakanin rayuwarmu ce wannan da tashi ita ce barzahu duk wanda ya mutu yanzu ya ta yi barzahu iya can yana tsamani rayuwar kabari rayuwar wanda ka mutu an binne ka tun daga nan kuma dan aljanna yana jin daɗi a barzahu dan wuta kuma yana jin balbalin bala'i a barzahu domin dan aljanna in aka mai tambayoyin wannan lokacin da aka binne shi ba da amsa mala'iku za su ce kwanta ya ji daɗi a mai taga iya a gwada mishi ɗakin shi a aljanna in kiyama ta zo ya ga jin daɗi na can gurin kuma nan ga jin daɗi a cikin kabari kuma annabi ya ce za a buɗe mai kabarin shi madal basa za a buɗe kabarin shi daidai iya inda idan ka yake iya kallawa ka huta daji ka samu terrain libre dogon zango hili wanda babu tudu ba gangare iya inda idan ka zai kalla bakin nan za a buɗe mai kabarin shi ai kaburra wannan da kuke gani daula ce wanda take ita ce a ciki daula ce fa'alun lima yurid Allah mai aikata abin da ya ga dama ne
agwada min kuma dakin shi aljanna annan mumuni zai ce rabu aqimus sa'a Allah a tada kiyama ta tashi cikin zuma ta tashi saboda dijin dadin da yake anan in ya tsinkayo gidan nashi shi a dahi dan yaje ta eh rabu aqimus sa'a eh bai san zaman barzakh shi kuma kahuri manahuki jagalgalalle lalatacce a lokacin za a game kabarin kirjin gaba ya gamu da hakarkarin baya a gama shi da duk azaba ta kabari banci idan in ya kasa bada amsa da mun manahuki ne sannan a bude mai taga daga wuta kuma a gwada mai gidan bala'in da za a kai shi ranar kiyama duk cikin bala'in da yake a ciki na cikin kabari zai ga gara a zauna a nan gurin kalaje can a nan shi kuma zai ce Allah kakkata da kiyamar al'abada an kiya ko ai alƙawari ne na Allah subhanahu wataala to kunjiyar da zaman barzakhu yake rayuwa ce wadda take tsakanin zuwa da tashin kiyama duk wanda ya mutu a yanzu yana barzakhu ba a tafi lahira idan an je lahira gaba ɗaya ce za a tafi to yace mu mura'in barzakhun ila yawmil qiyamah ila yawmi yub'athu akwai a bayan su barzakhu har ya zuwa ranar da za a tashi gaba ɗaya sai mai gaba fa idza nufikha bis-suqi fala ansaba bainahum yawma idin wa la yatazaru Allah yace yayin da za a yi kusa a cikin kafo shine suq inna wala ansaba bainahum ai babu wani dangane tsakanin su yawma idin a wannan rana wala yatasalu ba a tambaye juna to fala ansaba kaga a nan gurin akwai inda Allah ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhi kaga nasab ne karanto a yi yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummi wa abi wa sahibati wa bani li kulli imrin minhum yawma idin sha'nun yughni to kun ga duka wannan wanda Allah subhanahu wataala ya zana kenan ka san su a wannan rana ko buje mai yau mai furul mar'u min akhi ranar da mutun zai gudu biddin kau ya gudu ya bar dan uwan shi da jini dan uwan ka na jini kana iya tara abu ya kashe ka shi rayu amma a wannan rana ka tsire mai biddin kau gudun da ba za ka dawo ba wa ummi ka gudu ka bar uwan ka ka duba darajar uwa ka duba yadda kake tausayin uwan ka a ce ga wata rana za ka tsire ka bar uwan ka kuma wami ka gudu ka bar matarka ka gudu ka bar ɗiyanka ka gudu ka bar babanka kai wannan rana akwai alhaji tunani za ka yi ya ɗan adam ɗan lokaci ɗan ƙanƙannan wannan wanda Allah ya zana gaba ɗaya wai menene zai sa ka gudu ka bar su sai ka ga ba ƙaramin abu ne ba kowane mutum wani al'amarin shi can ya dame shi menene ya sa ka gudu ka bar babanka za ka yi tunani akwai wani abu da aka ce kama babanka na biyayya kai kuma ka mishi ba kuma ranar wannan ka san da lada ake biya za a ɗauki ladanka a biya babanka sai ka tsere za ka yi tunani akwai wani abu da aka ce kama uwanka baka mata ba na haƙƙinta a kanka baka yi ba kuma ranar nan za a biya za a ɗauko ladanka a biya ta sai ka kauka rubutu za ka yi tunani haƙƙin matarka a kanka haƙƙin ɗiyanka duka baka yi ba sai ka tsere bindin kau kenan anan babu ansab babu ansab ko kenan an gansu amma babu su kuma ranar babu zancen tambaya wane ne duk in kai shi ana tambaya hankali ya kwanta an shiga aljanna anan kuma shikenan sai ka duka tuna ina wane duk abin da aka yi a duniya ne ka tuna hatta da wannan zaman sai ka tuna shi Allah sa mu na ciki mu tuna gaba daya lokacin da muke zauna a nan gurin to haka ne al'amari yake tafiya na sai Allah ya ce fa ma faqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun Allah ta'ala ya ce fa man thaqulat mawazinuhu wanda ma'aunin shi yayin nauyi na aikin alkhairi yayi aikin alkhairi da yawa ma'aunin shi ya cika yayi nauyi fa ulaika humul muflihun wannan sune masu samun babbar rabo sune za su samu aljanna Allah kuma aka san shi wa man khaffat mawazinu wanda ma'aunin shi kuma
ya sarayta ya zama baya da nauyi sai zunubi kawai gare fa ulaika alladhina khasiru anfusahum wannan sune wanda suna tabbata a cikin wutar jahannama khalidun ai ba shiga wutar ba kalmar khalidun kuma wannan ita ce bala'i hal abadan abada haka ne babu zancen canji inda a huta ai da wasu za su yi dan hakuri ko su sha kashin ba suna tunanin za a huta amma cewa khalidun ne khuludun bila maut tagoma babu mutuwa wannan kalma tana fakanta cikin yan wuta sai mai gaba talfahu wujuhahum nar ga wuta tana kona huskokinsu kun san huska fata da take shigin huska fata ce mai shin wuta fata take shigin huska shin wuta gare ta da yawa kuma a jikin mutum fata wannan ta sama ita ce mai shin wuta shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce a wata aya kullu ma naddijat juluduhum badalnahum juludan ghayra liyadkhul al-jannah ko da yashi fatan suka kone sai a sake yaba musu wasu fatan a sake dillibe shi dan ya dandana azaba kawai ga huskokinsu sun kone Allah ya ce talfahu wujuhuhum an-nar kuma mine wa hum fiha kalihun kuma ga su an jabce din an ce kalihun kuma a jabce lady a cire shi ya kone sai hakoran ga tabalan ido huskar ta kone kuma ba lebe duk an jabce naman da yake kasa la hawla wala quwwata illa billah sai mi gaba alam takun ayati tutla alaykum fa kuntum biha tukadibun qalu rabbana ghalabat alayna shikwatuna wa kunna qauman dallin sai musu tambaya tambaya ta kace da ake cewa alam takun ayati tutla alaykum ai ayoyin Allah ayoyin Allah ce ayoyin na ba karanta muku ba ko ba ga muku ba ayoyin Allah alam takun ayati tutla alaykum shin ayoyina bisu zaman to ana karanta muku su fa kuntum biha tukadibun kuka zaman to kuna karyatawa ku ba gurban ku da ku tsaya ku saurari ayat Allah ku tsaya ku saurari hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam kuna gani ku kun waye wai wannan har yanzu ana karatun qur'ani ana gaza su kun kawaye shikenan ba muka ku wannan sai suka ce mi karu sai su ce rabbana ya ubangijinmu anan kuma an ga walbari galabat alaina shikwatuna ai tsiyata da nisanta da karkata da makircinmu dukan wannan tsiyata ta mu ita ce tarjiyayenmu wa kunna qauman dalil mun zaman to mutane ne wanda suke fatattu sai su ce rabbana akhrijna minha akhrijna minha fa in na zalimu domin zata cikan mu kage wai alƙawari suke ma Allah a hudda su idan sun goma shikenan za su aike kirki Allah ya ce ina qala khasaba qala khasahu fiha wa la tukallimu saboda ko an huddo su ma Allah ya ga mu a wata aya lawrudul adul lawrudul adul ko da an huddo su da sun goma kan mugun aikin da suka saba su suna ganin kawai masu karatun addini kauyawa ne su a gurinsu masu karatun mai Allah ya ce mai annabi ya karanta su a gurinsu su waye ba sai su suka waye su ne yan gari gayu to yanzu sun ga walbari Allah ka maida mu za mu yi aikin girki Allah ya ce ko an maida su la'adu limanu wa'anda sun koma kan abin da suka zama su suna aiki suna aikata ba la khasau akan ce ku tsiyata fiya a cikin ta ku kaskanta wala tukallimu ka gunde magana maganin ma ba su la hawla wala quwwata illa billah innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khayrur rahimin fattakhadhtumuhum sukhriyan hatta ba a san maganar ku sai ake ce to me yasa
innahu kana fariqun min ibadi, ai akwai a duniya wata jama'a daga cikin bayina yaquluna suna cewa rabbana amanna, ya ubangiji mu mun yi imani, faghfir lana karaha ka gafarta mana zunubanmu, warhamna Allah ka ji kanmu, wa anta khairur rahimin kai ne yayyen mai bejin kai. Suna ibada sun koma ga Allah, wannan mutanen fattakhatumuhum sikhriya, sai kuka dauke su abin izgili, kuna musu izgili, kuna cuta musu. To abubuwan wannan da kuka yi hatta an samu zikiri hayyamantar da ku da ku tunani ku kuyi ambatona ko a kawo kama ba ga izgili, babu abinda ku sani ga masu bin Allah. Innal ladina ajramu kanu min alladina lahira maza za ta yi baki, ita kanka kawai je kada addininka, babu ruwan
kare abin da yake shi fa ma yake game da Allah shi ga kyawul ga kuwa kuma usulu alaihim hafiz ranar kiyama in tazo sai Allah ya ce fal yawma alladhina amanu min al kufar dan wanda suka yi imani su ma za su rama dariyar da kuke musu alal araiki innahum humul faizun sunil masu samun gobar rabu na qala kam labithtum fil ardi adad sinin agan tambayi kafirai wanda za a sa cikin muta kam labithtum fil ardi adad sinin wai nawa kuka zauna adadin shekaru a duniya shekara nawa kuka yi wai a duniya wala ta nace akan wannan kafirci qalu sayyidi qalu labithna yawmana ko kuma ba da yau shashin gini ne mu mun goma mu mun goma wata aya ba ce dai ba sa'a ta suka yi awa guda ce muka yi saboda gairasa zai ai musu zamna ba a duniya sai sa'a awa ɗaya ce kawai kuka yi Allah a duniya mu ko Allah subhanahu wataala annabi yace za a dauko wanda yake jin dadi a duniya tun a aiye shi tun a halice shi kawai cikin ni'ima ne a dauko shi a mushi gamsa dan wuta ne shi a lokacin a mushi gamsa daya a cikin wuta a tsamo shi tsomi daya a hudo shi sai Allah ya dame shi ba wannan ya jin dadin duniya subhanallah zai ce Allah subhanahu ban taba jin dadi ba aini tun ka halice ban taba jin wani dadi ba kullun a cikin musiba ne kuma za a dauko musulmi wanda ya ci wuya ya sha wuya a duniya ya sha wuya a mushi gamsa ɗaya tsomi ɗaya aljanna a hudo shi Allah ya tambaye shi ba wannan yaya wahala ce Allah ba taɓa shan wahala ba Allahu akbar ban taɓa shan wahala ba an koma ga Allah sakewar Allah kenan sai mi gaba fas'al lil'addi zai ce ya Allah ai ba mu zauna ba sai wuni guda ko rabin wuni haka dai muka zauna a duniyar muka zo amma idan mu da mu yi aiki za mu yi aiki girbi amma dai fas'al lil'addi a tambayi mala'iku su suka yi bisani ayo mun dade ba a tambayi masu bisani yi qala illa bistum qala illa bistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun qale ti aka ce musu illa bistum illa qalilan koda kuma kun zamna dan kadan lokacin law kuntum ta'lamun da kun yi sani din dan kadan inda ku zamna domin zaman duniya lokaci bai kankanna to wannan shine yayewa afa hasibtum afa mun halice ku ne dan ku yi abinda ku ga dama a duniya mun halice ku ne dan ku more ku hole ku yi abinda zuciye ku ta raya muku kawai wa annakum ilaina la turja'un kun yi zaton ba za ku dawo gare mu ba Allah yake tambaya fa ta'ala Allah fa ta'ala Allah al-malikul rabb ya daukaka Allah ubangiji wanda yake mai mulki na gaskiya da yi a ce ya halice mutane dan wasa ya halice mu ne dan ibada na'am la ilaha illa huwa rabbul arshil azim la ilaha illa huwa rabbul arshil karim la ilaha illa huwa babu matancancin amma ibada da gaskiya sai shi rabbul arshil karim shine Allah ubangijin al arshi mai girma na'am wa man yad'u ma allahi burhana lahu ba shi da wata hujja akan wannan la burhana lahu bi
fa inna ma hisabuhu inda rabbi kuma lisahin da za a mishi a guro lisahin shi a guro ku bangeye shi innahu la yuflihul kafirun ai ka gure ba su taba samun rabo ba wannan sura ta fara da qad aflaha mu'minun mu'mine sun samu babban rabo anan kuma aya wadda daga ita sai karshe tace innahu la yuflihul kafirun ka gure ba su taba samun rabo ba wa qul ya musu ka dinga cewa rabbi gifir ya allah ka gafarta mana warham allah ka tashkamu wa anta khairur rahimin duk wani mai jin kai allah ka yi shi jin kai kene yayyen mai jin kai wannan sura daga nan ta tsaya abinda muke daidai allah ba mu lada gaba daya abinda muke kuskure allah ya gafarta mana muna godiya ga allah da ya kai mu kai da wannan sura a yau ya allah muna roƙonka da girman zatinka da iyawarka da kai ka sani mu sani ba allah ka sanya wannan karatu ya zo sauki shigan mu aljanna gaba daya allah ka gafarta mana ka gafarta mu wayen mu ya allah masu taimakawa kan karatun nan ka biya musu bukatun su na alheri wanda suka aiko suna fara fatiya allah ka biya musu bukatun su ka biya bukatun mu na alheri allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu iko mun da ko mun dacin da allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu iko mun gushe mata ko mun dadin da allah ka ji kanmu ka ji kan uwayen mu allah ka gafarta mana zunuban mu rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب